APC reshen jihar Kano ta fitar da sanarwa wai a kama ni saboda kokarin tada tarzoma. To amma wai ita wannan APC ta jihar Kano wani irin rawa ta taka ne a baya? Sata tsantsa goranta. Bar na baku misali. Wannan shine dan takarar mataimakin gwamna Murtala garo na APC Kano. A ƙarƙashin sahibul zurmi kadala a cikin aljihu shine kwamishinan ƙananan hukumomi. To a gefe kuma wannan shugaba APC Garo ya bude kamfanoni guda biyu. Ɗaya da sunansa mai suna MJ Multipurpose Services, ɗaya kuma da sunan ƴan uwansa mai suna AU Future Investment Limited. Da fata kuna tare da ni. Kwamishinan ƙananan hukumomi Murtalan APC yana da kamfanoni guda biyu kuma a gefe. MJ da AU. Ko menene alakar su? Murtala APC Kano ya wajabta wa kowace karamar hukuma 44 su baiwa hukumar ƙananan hukumomi sama da naira miliyan 5 a kowace wata. Me yasa? Za a yi amfani da kuɗin ne a sayi man diesel domin injinan gidajen tace ruwa. Naira miliyan 5 ƙananan hukumomi guda 45 baki ɗaya naira miliyan 228 kenan kowace wata. Shin ana sayan man da wannan kuɗi? Ina waɗannan kamfanonin na Murtala APC, MJ da AU? Za su rubuta wa kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala APC takarda akan cewa sun sayar da mai ga gidajen tace ruwa a biya su kuɗaɗensu. Jira. Waye kwamishinan ƙananan hukumomi kuma wane ne mamallakin kamfanin MJ da AU? Murtalan APC Kano. Murtala APC na rubutawa Murtala APC akan cewa ya biya shi kuɗaɗen mai da ya sayarwa da gidajen ruwa. Ya biya kanshi da kanshi. Sannan me kuma wannan shugaban APC na Kano ya yi? Sai turawa kanshi kuɗi mana daga asusun gwamnati zuwa asusun kamfanonin shi na MJ da AU. Bari in ƙara takaice muku. Kwamishinan APC Kano na ƙananan hukumomi ya saka ƙananan hukumomi kowanne su ba shi kuɗi. Sannan sai tura waɗannan kuɗaɗen zuwa asusun kamfanonin shi guda biyu, MJ da AU. Daga nan sai me? Sai ya wa talakawa aiki da su. A'a, AU da MJ suna turawa Muftahu Sani da NNM Fage waɗannan kuɗaɗe. Su waye su? Masu canji ne a Wafa da karamar hukumar Fage da ke cikin birnin Kano. Su kuma su canza wannan kuɗi zuwa riyal sannan su turawa wani kamfani mai suna Next Vision da ke birnin Makka. Na ɗauka birnin Makka waje ne na addini, amma APC Kano sun mai da wannan birni mai tsarki wajen kai kuɗin sata. Kamfanin Next Vision kadarori yake sayarwa kuma a hankali da kaɗan don kar a gane kuɗaɗen sata ne sai da Murtala APC na Kano ya ringa tura naira biliyan 10 cikin asusun kamfanin Next. Nawa ne biliyan 10? Biliyan 1 shine miliyan 1000. Saboda haka biliyan 10 shine miliyan 1000 sau 10. Da wannan biliyan 10 za a iya sayan buhun shinkafa 130. Za a iya gina sabbin makarantu firamare guda 50 akan kowane guda naira miliyan 200. Wannan kuɗi zai biya wa mutane 500 kuɗin asibiti har na naira 20,000 kowane mutum ɗaya. Amma mai Murtalan APC Kano yayi da waɗannan kuɗaɗe? Ya sayi wani bangaren ɗaya daga cikin shahararrun hotel na duniya wato Hilton a birnin Makka inda zai ringa sauka kuma ya bayar haya. Daga cikin hotel ɗin kana hango masallacin Kaaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan ma kwamishinan APC Kano kenan na ƙananan hukumomi a cikin kwamishinoni da yawa da suka yi. Da kuma shi gwamnan sahibul zurma kadaloli a cikin aljihu da mataimakinsa shugaban fentin gemu. A yanzu kuna kira a kama ni? Shuwayya.